zaka sa 1000 zaka ci 2500 gata kaga ɗaya banza masha Allah 20 ci ba wala ba rufa ido ba kuma tsafi bane yarinya kin ci 2500 dan ka isa shege nake billahi lazi da ka isa ba Allah zai kirgawa Sagarka Media Production present Suleiman Bosho, Asama Usani, Isa Belloja, Hadiza Muhammad, Habibi Yaru, Jumman Nas, Rabi Marra, Adama Kamei, and Aina Uadi. All in thrilling and entertaining web series titled Dan Hajiya. Ai yadda nayi waje rodda da rahama haka chat zan cire ki daga ai wallahi ba zan fita daga zuciyar shi ba tunda ya ce ya ji ya gani ai kin yi sake tunda na riga na shiga a cikin barayin nan wani ya wobe ne kan ka ji ai kawai saboda barayi sun tare ka kawai ka haɗu da wasu kacoji sun samu hannu a jiki It will come to the screen of your handheld devices on YouTube channel Sagarka TV. Brace yourselves for its premiere on January 7th of 2021. You can also watch this series on every Thursday of the week. Sagarka TV. Dan Hajiya.